Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa ma'abota sauraron wannan YouTube channel tamu mai albarka. Muna muku barka da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan lokaci, da fatan kowa ya wuni lafiya. To ‘yan uwa, kamar yadda kuka sani, wannan tasha tamu mai albarka, tashar gidan Asararu TV, kun sani cewa tasha ce wadda ta yi fice wajen kawo muku zafafan asararai waɗanda suke domin magance matsalolin ‘yan uwa musulmai waɗanda ke gida ko daji. To, salamu alaikum jama'a, kamar yadda kuka sani, a yau wannan babban laƙani wannan tasha tamu ta kawo muku shi ne domin ganin cewar a wannan zamani da ake ciki, asirin mallaka asiri ne wanda yake a wajen jama'a kusan shi ne sha nema sha tambaya. To ɗan uwa, abin da nake so da kai, da Allah kar ka sha'afa kai mana subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawa in wannan shine ziyartar ka tashar gidan Asararu, domin ci gaba da samun sauran laƙunƙuna kala iri daban-daban da za mu ɗora muku. To ɗan uwa, kamar yadda muka faɗa, wannan shi laƙani ne na mallaka. Mallaka za ka iya mallakar mace, ko mace ta mallaki namiji, ko kuma yaro ya mallaki ubangidanshi, ko ma ubangidan ya mallaki yaron shi. To abin da ake nufi da mallaka dai shi ne wanda kake so ka zamto kana sama da shi, sai abin da ka ce masa ko kuma sai shawarar da ka kawo masa shi zai ɗauka, yana jin maganar ka sosai. To da farko, idan ka tsinci kanka ko kuma kana so ka aiwatar da wannan aiki, kana ɗaya daga cikin waɗanda wannan laƙani ya cancanta a ce ya yi aiki da shi a kan shi, to za ka samu, da farko za ka samu allo, sai ka rubuta wannan da kake gani, ka buɗa guraren da kaga an buɗe na mimun ɗin nan, sai ka sa sunan wanda kake so ka mallaka. Idan ka sa sunan shi, to amma ka rubuta ƙafa 7 ne za ka rubuta, kamar haka. Shi ne ƙafa ɗaya, sai ka rubuta ƙafa 7, sai ka wanke da ruwa mai kyau, sai ka ɗauka, sai ka sha, ka ce bismillahi, ya Allah ka mallaka mun zuciyar wance ko zuciyar wane, sai abin da na ce masa, sai abin da na zo masa da shi. To insha Allahu za ka ga cewar in dai ka yi aikin da kyakkyawan niyyarka, to lallai fa sai yadda kai da shi ɗin, ba matsala yadda kai da shi. To idan ka sha wannan kuma, za ka zo ɗan uwa, sai ka samu takardarka fara, sai ka rubuta ta kamar haka, ƙafa ɗaya, sai ka sa sunan shi wanda kake so ɗin, sai ka je ka samu tsakiyar rami inda ake murhu, inda ake yin girki, yauwa. In ka samu wurin nan, sai ka sa. Idan kuma kamar gidaje ne waɗanda ba a aiki da murhun gargajiya irin namu na iyaye da kakanni, to ɗan uwa, sai ka rubuta ta, sai ka je ka samu gidan tururuwa, sai ka binne tiles. To insha Allahu za ka ga aikin mallaka, za ka ga mallaka ta ban mamaki. Idan gaskiya wannan aiki mujarrabi ne, mun jarraba, ya inganta, an yi aiki da shi, ya fi so a irga. Saboda haka ɗan uwa, ka jarraba, za ka ci gajiyar wannan aiki sosai. To ɗan uwa, ka jarraba wannan aiki, ka ga aikinsa. To amma dan Allah, mu abin da muke so da ku ‘yan uwan masu bibiyan mu, mu dai muna kawo muku asararai ne domin gaskiya da gaskiya, domin magance matsalolin ku. Kuma mu ba mu san mu ce wai za mu ba ku asirin da bai inganta ba. Za mu ba ku asiri ne wanda idan kun gwada, ya zamto muku kuma kun iya ba wa wani, ko kuma kun iya yi aikatawa akan wani, saboda tabbacin asirin yana yi. To amma mu gargaɗinmu a koda yaushe shi ne gaskiya, a ji tsoron Allah. In za ka yi aiki, to ka ji tsoron Allah, ka tabbatar da cewar wanda za ka yi wa aikin mallaka, to gaskiya akan gaskiyarka za ka yi mishi, saboda kar ka zo ka mai da ɗan uwanka ya kasance shi baya jin maganar kowa sai kai, saboda kai kuma wata buƙatar ka ta rayuwa ka dinga cutarsa. Da Allah a ji tsoron Allah. Da Allah, a nan za mu kawo ƙarshen wannan bayani. To da Allah, idan wannan shine zuwan ka ta gidan Asararu TV, kai mana subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawa don samun
ci gaban asararai da za mu kawo muku kala iri daban-daban. 'Yan uwa, assalam, a nan muke ce muku Allah ya taimaki kowa, Allah ya biya wa kowa buƙatunsa na alkhairi.